الحمد لله والحمد لله وما بكم من نعمة فمن الله وأشكر ربي وأشكركم وأشكر إخوة الذين وجهوا اهتمامهم لحضورنا في هذه المناسبة حتى هدمنا. وأقول صراحة إذا أنت جئت إلى هذا المكان وأنت جئت لله وفي الله وجدت نفسك محفوظة عن مرتبتك أو وجدت نفسك جالسا في العرض فاعلم بأن مكانتك عند الله محفوظة لأنك جئت لله. وكل ما هذا لم يحدث إلا لكثرة الجماعة ولخروج العمري عن سير طرق المنزل. فرجائي أن يصبر الإخوة ويتحملوا ما سينما زواج بابام جمعة سهل واني يجي محل نذر الله دكتور دكاتير بابام بابام كسا دكتا بانا نورا دكتا نباغا شمك دوء لديك لحظة شيني بابام شيخ عثمان رضي الله عنه وارضاه وعن ابي امين كما يدني كبير تاواغا خليفا شيخ هكذا شيني بابام مال الثالث شعبان لا بابام مال علي اكوتما وان من يمن ينباين الله وان مكي فسكنتوس رائم وعين سياسة kuska biyu na ni ka gaisuwa zuwa gare ku ayyau na gaisuwa zuwa ga musulmai mu'minai da ƴan uwa wanda yake ɗan dariƙa Tijjaniya falilahi alhamdu kamar yadda malam ya kaddamar ya yi zance mai tsada a gare mu mu kuma ina fata mu ji wannan zancen alayyi halin mu duka uwa ɗaya ne uba ɗaya uwarmu ita ce tariƙa Tijjaniya ubanmu shi ne Sidi Ahmad Tijjaniya don ko wannan abin da na faɗi ba na faɗa ne a kan harshe ba har zuciya ne to mu ɗauke shi haka mu laiki malamin malam Yahya ya ce shi uwana ne shi malamina ne shi yayana ne duka gaskiya ne a kai haka yake to amma abu in ya rasa mu'amala in bai yi kyau ba sai ka ga ko da ka gan abu haka yake sai ka kauce lisanuka asaduka harshenka zakinka kan haka abin da muka ji ya faɗi nan ya faɗi ne a matsayin yana waɗannan maratib a kaina Allah ya saka mai yanwa kuma baba da ya faru motarmu ne zai shigo ni na cikin mota ba su abin da ke faruwa ba shi ya daga samari su sani ba za a yadda mu kwalo da motar ba balle mu sauka inda zai rigingimu Allah dai ya kiyaye an alhamdulillah da majalisi kaman ba a yi komai ba sannan falilahi alhamdu ina fata albarkacin manya kenan inda duk akwai babba abu ba ya bata Allah ya saka musu kuma Allah ya sa su kora da mu nisa albarkacin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah na ce mana idza halatil hidayatu qalban wa idza halatil hidayatu qalban nashatat fil ibadatil aqrabu ليلة المولد الذي كان لدي نسرور بيومه وازدهاء وإذا علت الأقول على إل من فماذا يقول أهل صحاب ليلى ليلى ليلة المولد الذي كان لدي سرور بيومه وازدهاء ليلة المولد الذي كان لديني سرور بيومه
hujjojinka abu ne kake yi sai ka ajiye hujja abu kaza ka nake yi ga hujja na ga hujja ka idan wayannan hujjojin nan naka lam tughni shay'an baka amfana wani abu ba to lalle iltimasu guda neman shiriya ga shi wanda ka sake ma hujjar nan naka ya zama ana wa hadda kai shi ne yake ce mana idan haddace hidaya to kalla idan hidaya shiriya na Allah hannat kalla ta zauna a cikin kahon zuciyar bawan Allah to a lokacin sai ka samu a'da'u gabobin wannan bawan nan na shakat ta ringa kwazo fil ibadati a wurin ibada ba kiriya duk abin da ake nema kuma sai ta shiga masarawa wannan ina cewa mandukin malam kenan amma mafhumin malam idan hannatin gidaya ta tukalba in kana kaina shugaban mu jagoran mu ha she Allah tabaraka wa ta'ala hannat ya sanya wato shiriya a gare ka bi ma'ana kai kuma jarumi a harka duka kana mai himma ba wasanni a lokacin a'da'u bi ma'ana mu da kana mai shugaban mu nan ba gabobi ba mu da kana mai shugaban mu nan she mu ma na shakat mu rinka samun kwazo a wurin ibada don me don an ga shugaban nan yana masalawa mu ma dole mu masala abinda mafhumin ne da muke fahimta kenan ga fadin mali fadin da alhamdu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar yadda da'ima muke fada karanta karatun tarihinsa da taro wannan da muke yi zubuntan ba taro ne da ake yi a go a nuna ilimi kafin ilimi ina fi a'a zubuntan ne mu hannu ne mu yi sanayya mu san juna mu samu albarkar annabi wannan shine manufarmu da maulidin annabi to Allah kuwa gashi ya mana haka gashi mun taro mun ga juna mun yi ziyara kun kalli bayin Allah sun kalle ku nazara ɗaya ko ga wani bawan Allah in yayi maka za ka samu rabanta duniya allahira Allah ya samu rabanta da albarkacin fitowa mu filin maulidin ma'anar na ce mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an haife shi a cikin watan Rabi'ul Awwal uba da ya haifi annabi Muhammad shine shugaban mu Abdullah uwar da ta haifi annabi ita ce Nana Amina wayannan a tsakaninsu ne aka samu wanga haske kuma fadin da alhamdu yayin da wannan uba ya tashi uwar da ta tashi ba a same su da ainihin ilimiya na banza ba ya dace hasken nan yana cikin amana tun fitowar shi daga hadratullah har ya iso zuwa ga uban nan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam allahumma qabrahul karim bi arfish shazi من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه حسنا تهيا ذكر النبي بارم النبي أهضوا ذا قبن النبي محمد ذا حسيكم يا رب دشي يا داوزوا ذا قورنا النبي محمد إتشنا العالم أني أولي إذن أولي لعكي أذاب نيسو كما يا داشي أولنا الزامن akan yi irin zama na al'adan mata a Allah da ƙasarmu wani zaman ganin hali shi in an zauna an hayyafa da dama sa'ilin a yi aure to irin wannan zamanin ne aka Allah ya ƙaddara auren uwar annabi da uban annabi amma waɗannan dunnan Allah ya kiyaye su da kuma wanga tsakanin aiki Allah ya ƙaddara a cikin watan Rajab watan Rajab an yi aure daren juma'a an yi bila'i gari ya waye duk mai hankali ya san uwar annabi Muhammad ta ɗauki cikin annabi Muhammad saboda haske da alamu wanda ake shaidawa a goshin sayyidi Abdullah shi aka ga hasken nan ya fafu gaburaci uwar annabi na cewa yayin
النبي بسنا على تكين شبا وهل هلود ما دام سكي جيغمي بانغان شبا ثم يلن تكين ما وطا تايا وطا بيو وطا اكو او وطا ترى يا كي وطا ترى كما دمت إلى الوقت سنة دمك الحسنة شين يدبت الفجر زيبينا أوكتن ليه أن لا يتدرى أصابه بيانا حسن النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا أخير اللهم قبره الكريم بعرف الشديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه الحمد لله ورحمة محمد صلى الله عليه وسلم تنجوا يا إنا أنام نهر هو يبدر من ولتيا نسند نبا نكدني أجدا عبد المطلب ينا تشول دوا بيوسا شينا تشول بجمع أجدا سورو يكاماني شينا ويويا شينا غنقرق الزوصا ينا شبو واتاكينا ناغا وسمد أجيس أي أشبين هوا أهنا ينسوكا كف كو واتون كف كو بوتا wanda alama kamar in ba ko na zuwa ana mai tsada din abin da za a bashi naga tuta an sa sama da ƙasa kuma naga tuta guda uku wannan an kafa a mahudar rana wannan a mafadar rana wannan akan Kaaba abin da uwar annabi ta nuna ke alfarin yemin benina duk wani abin da ke faruwa ina gani karara naga wasu matattaki dogaye sun shigo min a daki wa'annan matar cikin nan ɗaya ta tsaya a bayana ɗaya a hannun dama na ɗaya a hagu tana cewa ki zubo jikinki a jikina ta ce tana cikin wannan ta ji alama na ƙishin ruwa ta ga an wurga wani ta dinar jimenar sama'i wa ɗar an ba ta wanga ruwa ga alama kamar madara a wurin sanyi kuma kamar kankara ƙari kamar madara zaƙi kamar zuma wai tana shan wangan ruwan shiga ba ko ya ba kwance ta shi ne sayyidina walin wal akirin sallallahu alaihi wasallam tuwa liman sanuki ya mali walihi ya fawza ya fawza fil mahshar tuwa liman sanuki ya mali walihi ya fawza ya fawza